Baya da za a yi mu daina shan wiwi. Baya da za a yi mu daina shan wiwi. Baya da za a yi mu daina shan wiwi. Ya suke baya da za a yi mu daina shan wiwi. Baya da za a yi na daina shan wiwi. I think you can hear me. Baya da za a yi na daina shan wiwi. Don kowa ya sani ne da shan wiwi. Hey, ka gani nan sai da wiwi. Rayuwa sai da wiwi. Kofela ma ya sani da shan wiwi. Bob Marley ma ya sani da shan wiwi. Baba na ma ya sani da shan wiwi. Yan uwa na ma sun sani da shan wiwi. Kuma ina naɗe ba na rage kila. Wai ba dama mutum zai fita shine ake shiga gida. Mutum ba zai zo ya nemi mutum ba sai lokacin da nake dab da fita yanzu zai bata min lokaci kenan. Saboda Allah, wane ne ke buga kofa kamar zai tuki min kofa? Wayo! Wallahi baba kai hakuri. Sande! Wallahi baba kai hakuri. Wallahi ni za ka yi min kisa gidana? Wallahi baba. Wanda tunanin mutumin kirki ne yake buga min gate, ashe kai ne? Kai ne kake buga min kofa? Wato ka zo gidana ka min kisa kenan ko? Baban da Allah hakuri ta zo ganin Eva. Eva nawa? Wallahi ita ce na gani ta ce ko. To bari in ga maka. Ya ta ba irin na mokaci irin ku bane. Baba ni ba mokaci bane. Kai mokaci dan ba mokaci ba. Kai ne a shashe. Kai duka zama dan banza a garin nan gaba gida har ka zo bakin kofa na zaka kashe da dutse. Wannan dutsen nan. Kowa da mistake ai ni da shabaci ne na so in kar kwankwasa ne kila za ta ji kwankwa alamun kwankwasa kuma he kanka ya zo ya karbi kwankwasa ba ma hande ba Allah sa mu wande ne ba ma laga ba lalace ne dan na raba ka da gidan nan ka dan sake danka ka zo gidan nan ko kana nima iba ya ta ba irin da ku bane baba matsalaci irin ka baba zan maka wani alƙawari da kake wari kana warin wiwi baba zan maka wani alƙawari wallahi idan Allah ya riga ya hada tsakanina da Eva ba wanda ya isa raba hada ni kenan ko ba waye hada ni kenan wallahi ba wanda ya isa raba hasana ni da gidan ka ne kar da ya zo ba shi ba da kamar barawo ai shi ne ai saboda kai ba kana iya yin barawo wallahi ba kai ba baka da wallahi in ba da cewa na kama kaina bane zan doke dusan nan rama abin da kai mu baba ka dai san na taba ganin kana sata masara gona wani ko saboda sace mun ni barawo to kai ne barawo ka ji lalaci wallahi baba gana gona wani na kashe ka ce wani sata masara baba ba wani kashin da gona ubanka ne ko gona kawo ka ne ni dai baba sai na sake ganin ka gidan nan sake ganin ka gidan nan baya da zai mu da na shan wewe ina ka da gora baya da za a yi mu daina shan wiwi. Baya da za a yi mu daina shan wiwi. Ya kai ne na ga yau ka zo a nan da tsaye kuma da kuma ba lafiya ne? Wallahi na kwamsa. Barin irin zaman takame. Na gaya ma na kwamsa. Kwamsa wace iri? Kowace riba sai mu ayo ne na taba da kuta wani. Ka san kwamsin da ya faru? Wace? Na je gidan Eva na Stunlock ina. Eva Beauty. Da safe bina su kawai na ganta. Da wata? A ganin ta kawai ne za ta koma gida. Ta fito ɗan aikari hakan nan. Ina nan wurin. Sai ga baby na tana wucewa. Da jan na magana da ita ce min daina jan su kana daina shan wannan moka daina shan waye shi ne ba kawai na biyo ta gida kenan suna bin ta na ce mata to ta je barin gaba jan moka na wallahi ba shi ne na gaba jan moka na je gidan ka san gidansu akwai babban gate akwai
da na kokkusa da fara jin zafi a hannu ina ɗauko ta yar dutse wai saboda a ji karan kwankwashen kwankwasa kofar da nake wallahi kawai ina gaya ma raka ina kai dutse sai kan baban wallahi kawai kan tsohon na buga gawu ka fashe kanka tsoho kawai ya fara iyo Allah ya taimake da kan ma bai fashe Baba ka duba da kai baba. Laga shiga soyayya. kai Laga. kana ji ko gwalagwalai wallahi bari ga maka idan kaga in na rasa bebin nan to na rasa rayuwata ita faɗanta da ni wannan mokan da nake ja ni kuma faɗa na da ita ba zan bar shan moka ba To kana ji da bari abin da ka taka ka kira ruwa yanzu nan. To bara bar maganar na ba. kai babban kiran ruwa ne ba Wallahi ko babban kiran ruwa ne sai wai ya sa ruwan nan. yanzu ya za a Ni da kai ka kafa na za mu je gidan nan mu je mu sami iyayen nan ba. Yawwa. In sulhu za mu yi da su mu yi sulhu da su ko a yi ta yanzu tsakanin. da gane shawarar ka kawai Yawwa. a matsayin mu na yara kirki Yawwa. a matsayin mu na yara masu girmama na gaba da su Ka ji gaskiyar kuma magana. wayannan surukanmu ne in future za mu je mu ba su haƙuri ko ba gaskiya ba Magana ke. wallahi tun nike da kai baka taɓa yin maganan hankali sai yau ba kuma saboda haka an jima can idan muka je shagon fatu sai na maka filet 3 na kwai wallahi da indomi Ga wuta laga, ga wuta. kai fa na wani Ana tare. kawo shi nan magani kamar na fara samun matsala Kawon mata kare da ba gane ba. Ka sa mai ita a gidanta, Na jefa ta. duruwa. To ita magana kenan. raka Ka wuce kawai. kan maganan nan da kai Na gode maka babana. dama gwalagwale ce yana da shawara da zai ba mu yana da matsala da yake so a warware Ka. Oh, ya tab. yanzu za mu je mu fara warware wancan matsalar Wace matsalar da ya ba? gidan surukai na we are going to my in-law Gaskiya. za mu bi gidana tukunna dan daura jacket a jikina saboda dan kyau Ni haka zai ci. a kai abokin ango ne to amma ni zuwa zan yi kawai jan da brushing off don sa tulare To shi kenan. ya mu ba mu iyayen na hakuri kai gwalagwale muna nan zuwa To shi kenan idan muka dawo za mu settle case To ba komai na jira ku A nan. ɗakin ka za a ji a ɗan samu ɗan dambu da min yunwa nake ji na ce kamar maka za mu je shagon battu ba mun gama duk settlement na yau Haka ta. yau da gani har kai ba mai cin abinci sai mun settle Oh, ga wuce laga, ga wuce. ba ka da kes raka wanda kai gwalagwale ka tabbatar ba wani abin da ya cross path Ai bari ku je ku dawo ba na din nan ga mai da mama na gan duka ba. Ai wallahi ta koya mai hankali an gwanan ko ya ce baya ji da wallahi sai ya dawo hankalin shi wallahi. Kai da abin da zai faru ma ya faru mama na ne kullum ai ta duka an gwa ba mai duka wata he baba na. A kai mai wai to ba ni damuwa na laga ma ya sori ya dawo ne saboda mai komai kyau baba na ya ba wannan halin da yake ko ne wa na samu wani dukan shi na amma kawai dan baba na ne wallahi na bar shi su laga na su yi na ce ka bani rizila wai dama da ni kake murza mun wannan Kwakwa. Wai empty house ne. Kwakwa. Me faru? Me ko ke gidan kwa? na wuri baba A gidan kuma? Ta shi bane fita ba gida. baba kai hau Ba ya maka to ka dina so gidan baba ba. na wuni baba Alhaji kun yi gaga ba. Lafiya lawa. Mai gida shi da kake ihu. Babu mai gida. A'a. Ya gida ya mamanka. Ya yi yayan naku. Sannu me ya faru mai gida? Na ji kana ta ihu. Na ga maki ke ma ma kada ki dan samu Ya salati. haƙuri mana me ya faru? Wanda me ya faru ne? wallahi mu mi ranar ne fa kai kuskure ina garin kokkosa gate Kuskure. sai Za ka ta Mai gida ya dai ya haƙuri mana. Ya haƙuri mai gida ka dan sauka ya haƙuri dan san sauka. suka.
ba Allah ne zo gida ne ya buga da dutse. Ya ce an yi kuskure mai gida. Kuskure? Wallahi ba fokom ne ne wallahi ba. Allah ka bashe suna bane wallahi kuskure. Da an canza miki suna. Nobody Da ki zama gwamnati yanzu haka. Ya hakuri mai Ku fita ba gida. Nobody is above the zai fita na sai ya mai gida zai ba da Allah mu mi a bashi hakuri. zan bashi Wallahi hakuri. ranar kuskure aka sa. na ji na gani na gode da zuwa Baba ka ya hakuri. zan mai gida ya hakuri zan mishi magana Zan kira muku jami'an tsaro. Nobody is above the mistake. Wallahi baba da gaske. Nobody is above me. Nobody is above the zan mistake. mai magana ku je Shikenan ku je mama. zan mai magana ba ta da ba ta da baba. na aike ta Shikenan zan mami. mishi magana Baba Allah huci zuciyarka. Baba huce. zai wuce Baba, I will say, nobody Baba. is above the mistake, Baba. Kai zo mu jira ka. Kai ba cika wani. Kai ko da kai ba dole a samu baki jini ma. A nagara karba. yara ne ba haka kake hakuri da su. Ba ga ba kana da baki. yara ne Har in gani da mai gidanki. na ga Ina ga miki. Allah zo ka fita kafin ka je ka dauke masa wani abu. Ban gada lalace ba. Ban ga yaron da ya sai lalace mai. ba yaron wani da ya ta ba ba. yaron wani da lalace My only daughter that I have. na gane haushin ka kwanta What are impetus? This is complete devidus. You are carrying arrogant guys into my house. For what? Be careful with me. okay sir sorry In sake ka da kwa gidan nan. da iyayen su da zaka yi ba da su ba ni na Ko da uban waye ne? Ko da uban waye ne? to shikenan ayi hakuri mai gida ayi hakuri What a jabidus. to shi ma son da me ya kawo shi ka aikata abin da ba shi bane ka tashi ka zo gashi ka haɗu da shi oh mai gida In Allah da komai zai da daidai kira ji ko? Allah ya sa. Allah da komai zai tafi normal. Yanda kike sa a yi haka za a yi. Allah ya sa. Wallahi. Na gani ma yau na ji daɗi na ga kayo ba wannan wiwi amma sai dai wannan wandan nan. Ai baby Allah kin san ni wannan nan. Dalilin da yasa nake yawan sa wannan nan saboda kika na akwai sa'ida yanzu mutum na wani dress mai kyau sai ga fara Ba cewa wani an fara sa kinafa ni ina so ka riga yi min ne ba su za ka yi ma ba. Ka riga yi min ka. ai duk abin da kika ce shi za a yi. Ba na so ina son ganka ka riga fita min da kyau. Wannan kana yi min ne ba su kake mawa. Kuma baby kina da gaskiya. In Allah da zai fara canza Ka ga miki. yau ban ganka da wannan abu ba ka san ya nake ji a zuciya. Kai baby kin kashe ni da love yau. Lafiya kuwa. Kai raka kana ji ko? Kana ji ka daina mai irin wannan abin ina tare da baby na. Kana ji? Ka daina mai irin wannan abin ina tare da baby na. Ka daina irin wannan abin. Magana tare da mutum ne. Cewa na ga magana tare da Karki damu idan na canzu shi ma zai canzu don uwarsa. Kira ji ko? Saboda haka abinda za a yi kenan kawai. To yanzu nan ba? Na'am. Tunda ka yi min alkawari cewa ka bar wannan shaye-shayen. Insha Allah in Allah da komai za a daina. To Allah ya sa abinda za mu yi ba za ka giya me kake so kai fara. Sana'a ko makaranta. Kai ka ji harkar kuɗi ka fara wani ace ni na gaya maka tijiya kaka sha wannan abin yar Ghana ne. Mun saba shi yan Najeriya ka ji kana shi Aure Ghana. tana buga kai wannan abin. Kina ji ko? Abinda za a yi kisa an riga an samu matsala da school authority din nan. Yanzu kawai abinda za a yi kawai kuɗi za a samu a kai ki wallahi da aka samu kuɗi kawai sai a fara business kawai. Fara ni da ki. Duk abin da kika ce a yi shi za a yi duk business da kika kawo wallahi shi za a yi kuma alkawarin da zan miki wala business din nan ba za ta wahala ba. Ba damuwa. Ka gani ma na ji daɗi yanzu na tunda ma kana so ma ka fara yin wani Oh abu. baby. To zan je magana da babana. Yauwa. Ka ji? Gaskiya a ji a yi masa magana to Kuma za ka convince. fita hanyar wannan yaron fa ni ba na son shi. A idan dai na fara business shi ma dole zai canza halin shi. Ko In ba haka ba zai kai raka wannan zai na fasa ma baki. Ka A kai yarinyar nan zan iya fasa ma. Don ka gane? kowa ya sani ne da shan wewe. Oh baby kai. Gani nan da wewe. Kofela ma ya sani da shan wewe. Bob Marley ma ya sani. Dariya? Kana ji ne? Abun da za a yi yanzu, gashi yanzu mun je shabuwan mema mun je mun ci bashi ba mu da kuɗi. Za mu biya tun da dai ai
ina da wani idea ka sani na dan je makaranta kadan Na sani. kidney na yana yin aiki ka sani kowanne rana muna dawo yawo sai mun kama banzan yaro wannan da ana kira Sunday Wancan mai gemu kaman tare kare sai sha wiwi ya riga ya lalace yaran anguwa wannan wiwi kai ka gani yaro na da ana kira leme yaro na leme mana na gane. to yanzu baya son zuwa makaranta kuma Ina ta bin shi ko. yana ta bin wannan banza da ana kira Sunday wannan wai har ya ba ma kanshi suna wai laga ba ma laga ba ma laga biya ne to yanzu ka sani baban yarinya da yana bi din nan yana da kudi Yana da kudi sosai. ga gida din a nan gida din baya da nisa ina so mu shiga gida din mu je mu yi gulma mu je mu ce mishi kai yaro wannan yana rude yariyanka ne fa baya so yariyanka baya so ya gan cin gaban yariyanka sai cin bayanta shi yasa yana damunta gashi fa ka ba mu gadi mu dinga yi gadi duk ranar da mun kama sai mu tuban shi ko mu kai kara sai a kira mishi police ko ba gane ba Na gane. ka sani ni a wurin mu a kwanga ka sani mu yan nasara muna da wayo Sosai. wayon nan da na kawo ya kamata ka bani high five ko ba gane ba zo mu je kai kasha kamar ma da wasa ne Na san ku sos. Allah sa ba kare a gida wannan Ka dai duba ɗaya. ka sani Saboda ni din nan na sauran kare ba kaɗan ba. ba dole ka ci kare ba kai da kana yanka kare da kanka ba dole ba da inda kare ya kama ka Allah sa yana nan salamu alaikum ba salamu alaikum ba Lallai fa. ke wani lafiya Lafiya lau mai yawa kina gidan ku haka. matan mu kenan San mata. kai sanu matan mu sanu matan mu sanu fa sanu fa Kana wajen kare haka. wallahi ni da amini na ne Allah sarki. zo daga nan sanu ba yawa Lafiya gida lau. ba damuwa ba ba damuwa ba Wani kira shi yana ciki. to shikenan yawa kai sanu ba mun gode Kuna gidan mu yau haka. wallahi mu ne ba Ya lallai to wata sabon gani. kin sani wani lokaci in kai kwana biyu baka gani Dan mata. a ranka dai ba Yaya. lafiya ba Ka zo lafiya? na zo Ya kuke? na zo kallon Sanu. mun zo Yawwa. kai sanu ba Su da zama su suna mana. kar ka damu ai ba za mu dade ba kar ka damu Lafiya ne ko? lafiya kai kar ka damu ba wallahi kar ka damu ba kai ranka dade ba Yaya. Allah ja zamani ba Ta ba ku da ku sha? no kada ka damu raka dade ka sani ni na fito daga kwanga na zo garin nan ko ya dada ni kun bani floti har na yi gini kuna sani kokari da kayi mani a garin nan samu gidan kaina ba zan gani abun da zai cuce ka ni yin shiru ba Kwarai ba gaskiya ne. ni yanzu ma kai ina ga wuta zai kone ka na yi da ni shiga wuta da ya kone ni Ba wanda ma na san da wannan man. Ba wanda ma zai shiga wuta. ka gani tun da Allah ya hada ni da baba mini na wannan ba mu son munafunci a garin nan in mun gani abun da bai yi ba mu muna magana Sai. wannan shege yaro wannan da ana kira Sunday wannan